na'am, ashe ta zauna daga sabon gari ta fara aka kore ta ta dawo Graceland aka kore ta ta dawo nan Sadauki Sasa nan ma wani kes da aka yi da ita ta san mata kuma ana aka kore ta ta koma Kuregu mai angon Kuregu ya ce bai yadda ba shi ba ta zuwa angon shi ta zo ta mai anguwa ba sai da ya tashi ta a Kuregun ta tashi a Kuregu ta dawo nan angon Fulani wani gida nan gurin to angon Fulani ko mai gidan aka game ga abin da take yi to shi ma ya tada ita a gidan. Angon Fulani wannan angon Fulani ga san angon Fulani guda uku ne a Zaria wanne a ciki na nan gefen Usasan nan kaman ka shiga na gane da gefen Usasa yana na fahimta ta zauna wani gida nan ma aka tashe ta to ashe sai akwai wani gida a nan bayan gidan Bishop bayan gidan Bishop na Usasa wani church na masu white garment din wata mata ne to matan ta zo ta mutu gidan an bar shi an yi dumping din shi gidan ba amfani da shi church din ma an kulle shi to kawai sai aka zo shi bai angon Kuregu ya ce ta sai gidan ne to ita kuma tana musu ita ba siya ta yi ba an ba ta haya ne ta gyara gidan sai ta dinga cire kuɗinta a hankali kafin su warware ta kuma nan Kuregu kenan nan kuma Usasa ta dawo Usasa nan bayan ta fita yankin Kuregu saboda mai angon Kuregu shi ya kore ta dawo yankin Usasa shi kuma mai Usasa mai angon Usasa shi kuma ta kawo mai takarda daga kotu yanzu ita za ta iya zama a ko ina saboda haka shi ya ce tafi karfin shi ne gaskiya shi ba zai iya da ita ba sai yasa kawai ya rabu da ita ya kyale ta tana zama a yankin shi to a wannan gidan shi ne take zaune a nan gurin ashe tana kusa da mu ba mu sani ba to a Stacy Idin dai muka je can suka sake cewa in kawo yarinyan da abin ya faru na zo da yarinyan na sake ɗaukar mota da maman yarinyan muka biya kuɗin mota muka tafi Kaduna kuma ranar na kashe kusan 10,000 na kashe muka je muka dawo to ana zuwa sai ga yarinya suka ce yarinya ta yi karama ba ta san komai ba ba ta gane kowa ne ba to sai aka fito da matan da yaran da ita yarinya aka ce yarinya ta nuna wane ne ta dauki yaran a cikin nan gurin to da yake karamar yarinya ne kuma abin ya dan kwana biyu kafin ranar da suka zo tunda can ta kwana sai da ta kwana 6 tukunna kafin suka ce mu zo da yarinya da muka zo da yarinyar ne shine kuma ta ce yarinyar ta nuna wane ne ta dauke wancan din sai yarinyar ta ce ba ta gane ba shikenan sai suka ce in tafi za su kira ni kuma to da suka sake kira na kuma na dawo sai suka ce min to ai kuma za a je gidan a je a yi bincike a je a ga tunda an ce yarinyar ta ce ta sa bakin kaya ne ko za a sake zuwa gidan kuma a yi bincike duk wani bakin kaya da aka gani za a ɗauko a dawo da shi. Kuma sannan kuma waya an bar musu waya a hannunsu. Ba an kulle su bane can duk inda suke ma da waya a hannunsu. Suna chatting ana magana a gabansu. Cewa za a zo gidansu a zo a yi bincike. Cewa an ga bakin kaya za a ɗauko. Kaza da kaza. To suka ɗauko takarda dai suna ciccika ne. Suna so su tura mu kotu. Tunda ita kafin mu je da ma can already ta kira lauyanta. Sun zo sun yi mutu magana a gurin. Tunda na ga haka nan na ce to gaskiya to wannan ko an je ba abin da za a gani tun daga waya a hannunsu an bar musu waya a hannunsu kuma ana cewa za a je gidan a je a bincike gaskiya to ba abin da za a gani ni ba zan iya ban da wani kuɗin da zan ƙare biya a je a wannan tunda a ranar ma mun gama ma maganar ne za a je a binciken ma na yadda suka ce su ma za a ba su kuɗin abinci 5,500 yan sanda da ce to gaskiya abin da nake da shi ranar na zo da shi ban da wani kuɗi dai sosai ga dai 8,000 da kyar suka amshi 8,000 kuɗin abincinsu su ma za su zo 'yan sanda su biyu a zo a bincike. To daga nan gurin kuma da na tafi gida kuma na ce to wajen je in na samu aron kuɗi zan turo musu mota. Sai a zo sai a ɗauko su sai a zo a yi binciken. Da na zo gida duk wanda zan samu kuɗi a hannun shi ban samu ba. Sai na kira su na ce musu gaskiya to ni fa na zo wallahi kuɗin nan da wanda nake tunanin zan samu kuɗi a hannun shi na zo duk ban samu ba. Suka ce to yanzu ya za a sake ta kenan na ce to duk abin da kuka yi daidai ne daidai yanzu wallahi banda kuɗin da za a sake zuwa wannan binciken shi kenan sai suka kashe wayan suka ce za su kira ni to dai ba su ta kira na ba sai da ta kai kwana 14 sai ranar sai suka kira ni a hannun su can gurin da suka kira ni sai suka ce mu ya ake ciki yanzu za a zo a binciken ne ko ya nace to wallahi ban samu kuɗi ba sai suka ce to za su sake ta sai to ku sake ta sai suka sake ta sai suka sake ta na ma it means bayan ka je
fada mai martaba sarkin Zazzau ya sa hannu a ciki wanda ya tura ka police station. Ni ba je fada ba. TJ mai TJ. Shine ya kira sarki. Speaker na ƙasa kenan. Shine sarki ya kira DPO. Na'am. Sanadiyan kenan abin da ya sa kenan da fito daga dan magajin ranar aka je aka ɗauko ta. Na'am. Amma tunda dama sun ta mana kwalokwalo ne. Na'am. Ba za su iya zuwa su ɗauko ta ba. Na'am. To da aka ma TJ magana ne shine TJ ma sarki magana, sarki kuma sai ya kira DPO. Da DPO ya kira, da sarki ya kira DPO shine ni kuma aka ce mun zo washe gari da safe. Bayan haka ka ƙara kuma fada mai martaba ka ƙara sanar mishi ko kuwa daga nan kawai baka ƙara kuma. Ban je fada ba. Ma'ana cewa ba ƙara koma kai baka wanke kafa ka ta ƙara koma inda aka yi maka hanya ga ainihin shi speaker na ƙasa watan Abbas Tajuddin ba, cewa head honorable Abbas Tajuddin cewa da ya sa hannu akan al'amari ba ƙara koma wurin domin ganin cewa an ƙara ɗaukan matakin da ya dace ba. Ban koma ba. To ka taɓa neman wata human right ko irin waɗannan human right wani organization wajen taimaka maka? To shine aka ce mun je Barkatu family. Na'am. Shine na je Barkatu family su ma yanzu form din yana nan a gida yanzu. Na'am. Na yi submitting form suka ce to za su kira. Na ji shiru na sake zuwa. Na je muka dauki muka samu ko a nan wurin da na je sai ranan sai aka ce mutan 20 ake dauka ranan. Na'am. Mun kuma mun zo mun dan yi latti. Na'am. Shikenan aka ce mu dawo kuma da yake Monday suke cewa mu zo. Na'am. To kes din Monday ne sai muka bari sai wata Monday kuma. Na'am. Muka ƙara samu ko kuma ranar ma dai can muka je mu kwana. Na'am. Short. Na'am. Da muka je mu kwana a can gurin gari ya waye da safe sai aka ce kuma tsari ya canza. Na'am. Yanzu sai in an kira mutum ne shine wai zai zo. Na'am. To muka sabu dai muka ma wani magana dai ce to zai hada mun dan hajja. Na'am. To muka samu ranar dai kuma sai yamma yi ba mu samu ganin shi ba. Na'am. Sai suka ce gobe mu dawo. Na'am. To sanadiyan ma a ranar kenan sadda ne kwana 4 a Kaduna. Kana kokarin ka ga kokarin dai in samu dai in gansu. Na'am. In nazo sai a ce mun dan dakata. In nazo sai a ce mun dakata. Sai yamma yi kuma sai a ce sai gobe. Yau kimanin kwana nawa kenan da satan yaran koko kimanin wata nawa da satan yaran? Jiya wata 6 kenan daidai. Jiya wata 6 daidai kenan. Na'am. 3 ga watan 9. 3 ga watan 9. 2025. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 4 ga watan 3. 2026. 26. Alhamdulillah.